isar kuka ne. Wayo duniya, a duniya ɗan adam yake ta rayuwa, ba sha komai har ya zama sannuwa. Amma kan duniya ki samu mantuwa, mu manta sufa, mu manta mutuwa, ga lahira hisabi gare mu na zuwa. Amma kan muke ta kashe kanmu domin kuɗi ko cikar burinmu, mu manta cewa Allahn da ya yi mu, gare shi mun ka zo, gare shi za mu koma. Da hanka 'yan uwa sai miyo nadama, kuma in za miyo kar mu sa zalama, mu bi sannu sannu kar miyo hadama. Duniya, wayo duniya, wai duniya ina da zaki kai mu ne, muna cikin ki dole za mu bar ki ne. Allah sarai mu da shirin duniya, Allah ya yi mu shi ya mana numfashi, a can cikin jikin mu gashi muna nishi. Ko mene muke dole mu gode mashi, ya Allah gare ka muke godiya. Komai zami da kai ne muke fariya, yanda ka so da mu haka kake yi. Wani mai dukiya wani ko haka san haka, wani mai ilimi wani ko haka san haka, wani mai mulki wani ko haka san haka, wani bai ci rabon wani haka kai yi shi. Kowa dai da arzikinsa kake yin shi, to mai yasa muke kin junanmu, wai mai yasa ba mu san junanmu. Muri mun gode Allah tun da ka so mu, rabu kare mu shirin wani mai shiri, rabu kare mu shirin duk makiyanmu.